Shehu Usman Dan Fodio, kamar yadda za mu gani a nan gaba, shi ne wanda ya haɗa addini a wannan ƙasa, ya yaɗa ta kuma ya jaddada shi, ya kawar da bidi'o'i, ya kawar da al'adu, ya kawar da duk wani abu gurɓatacce da aka kawo sabo a cikin addinin Musulunci. To, suna nan Shehu Usman ya samu tarbiyya a ainihin gidansu, tunda daman gidansu malamai ne ta gaba ta baya duka gaba ɗaya, ta mahaifiyar shi da ta mahaifin shi dukansu gidan malamai ne suka fito. To, ya karanci Qur'ani a wurin mahaifin shi Muhammadu Fodio har ya sauke Qur'ani. To daga nan sai mahaifin shi ya haɗa shi da ainihin wani malami da ake kiran shi Malam Abdulrahman bin Hamada. To daga nan kuma sai je wurin Malam Usman Bakare. Shehu Usmanu dai yana dai ta karatu, malaman da ya karatu minsu suna da yawa, amma waɗannan dai manya ne daga cikin waɗanda ainihin tarihi ya lissafo su sosai a ciki. To da ya gani ainihin garin ɗayan abin ya bunƙasa, sun sami ilimi na sunna, sun daidaitu, to sai ya ga yana da kyau a ce ya fara fita. Saboda a wannan lokacin su Shehu Usmanu a bisa da gaskiya lokacin da suka zo suka samu ƙasar Hausa abin babu kyau. Duhun bakin jahilci abin ma ya ɓaci. Tunda a lokacin mutane banda bautan itatuwa da bautan gumaka ba abin da suke da wuya ka samu da zaka ga yana yin sallah balle azumi ko zakka. To su ma Fulani su taurin kai ne, amma su Fulani na wancan lokacin tunda dama akwai Fulani kafin zuwan su Dan Fodio wanda suka yi hijira tun farko, akwai su a nan kasar Hausa. To su suna yin sallah, suna zakka, suna azumi, amma ba su faye mai da abin na cewa ya zama wajibi ba ne, suka yi shi ne su maganin dama. To haka Shehu Usman ya zo suka samu ƙasan, to daga nan suka ga lalle aiki ya same su na tashi tsaye. To daga nan ne Shehu Usman ya ɗaura damtse sosai na wa'azi, ya shiga ƙasar Zamfara. Dan a wancan lokacin ƙasar Zamfara abin sai a hankali, ba wai babu malamai, amma sai dai kawai su malamai ne waɗanda suke ba masarakuna sa'a na zuwa yaki, ba wai malamai ne na ainihin faɗin gaskiya ba. To waɗanda suke masu son faɗin gaskiya kullum roƙon Allah suke yi ya fito musu da ainihin malamin da aka ce zai fito a bishara, wanda zai zo Allah ya sa a lokacinsu ne su taimaka mishi, a taimaka a zo a tsaye da addini, saboda ba sa iya yin wa'azi. To Shehu ya je ƙasar Zamfara, ya kekkewa ya yi shekaru 5 yana wa'azi. To amma kafin nan a lokaci yana ƙasar Zamfara, saboda irin ɗaukakan da yake ta samu da irin yadda jama'a ke ta ɓillowa daga ko'ina suna zuwa wurin shi ɗaukan karatu, sosai abin sai ya ba ma sarakunan ƙasar Gobir tsoro. Tun da daman su ma Gobira ƙasar da suke na alƙala ƙasar Zamfara ne, suka yaƙi Zamfara, suka kore su, suka ainihin kafa daularsu a nan wurin. To sai suka samu waziransu da al'ummansu suka ce in dai ba su yi maganin wannan malamin ba Fulatanin nan ba, to suna ganin ma zai iya zuwa ma mulkin su ma su rasa shi gaba daya. To suka je fara haka ba wajen gwarzo, sai a sallar layya sai ya gayyato Shehu Usman bin Fodio a shekara ta 1788, sai ya gayyato Shehu Usman bin Fodio da cewa ya zo nan magani, za su yi sallar idi, za su yi sallah a nan wurin a wurin. To Shehu Usman ya zo da mutanen shi akan taguwa. To waɗansu kuma wanda suka zo ya tara malamai kamar guda 1000 a wurin. To suna hango Shehu Usman bin Fodio yana zuwa akan taguwa, to mutanen da suke tare da bawa jambarzo sai suka koma wurin Shehu Usman bin Fodio, suka koma gaba ɗayansu suka rabu da shi bawa jambarzo.